ikon Allah sai kallo bari in sa wani fim wani shahararren fim nake so in sa in kara kallo fa ga wani fim nan irin ka wannan fim kai kaga fim malam kaga irin fim din da nake so ai ta sakin wuta ai ta barin wuta hawa malam kai subhanallahi kai wai me kake kallo ne kai wannan fim din da yake ga wannan fim ai duniya ne wallahi wannan fim duniya ne kuturun uba kai bura kai amma wannan na ka samu wannan fim din da Allah wannan fim din ai ta inna lillahi wa inna wa ka ya ilaha illallah ai irin subhanallahi kai inna lillahi wa inna ilaihi ai irin kaga irin wannan fim din da nan da ma shiga wallahi sai na shiga ni ina jin daɗi naga ana irin wannan fim din wallahi wallahi sai na shiga fim din nan ma kaja sai ka shiga fa kace Allah sai ya shiga sai ba ka shiga kace Allah sai to bismillah bismillah nace Allah da yake ce Allah sai ya shiga bismillah kai kaji ko mutum wani daga magana kuma to ni kada zan samu damar shiga sai na shiga bismillah rike wayan nan ba dai ka ce rike wayan nan bismillah dauna to bari mu rike wayan nan ya shirye ko kai malam bari in je je ka to Allah na tuba to in dai ba ka mai da ni shage rigir ba Allah na tuba ka to ka ce zaka shiga waya kai bismillah kai a'udhu billahi yawwa ba dai fim kace ba zan iya shiga nan bismillah kace ba zan iya shiga nan ba kace ba zan da iya shiga nan ba to so no zan nana ta ba za ka iya shiga ba bismillah ya amma da ga ta mai inda ni fa kal aka ga ce wani to ko abin da ko a mafarki aka ce ana fada America ba America tana fada ba dai ka ce ba zan iya ba ka ji fa kawai gaba ka ce wani ka abin nan abu mala ya ka ce wani a inda a ce a fim ne to yanzu wannan fa zahiri nake kallo a fim fa nake gani ka zo ka ce kai da muna zahiri da kai ka ce wani zaka wani shiga ka ce wani abin nan abu da Allah subhanallah kai wannan fim din ba tausayi a tsakanin wannan fim din ko uban waye daraktan wannan fim din yayi kokari wallahi inna lillahi wa inna ilaihi Ibrahim tana ina ne subhanallah daga shan ruwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ibrahim kana ina ne la gani nan Isa gani nan ka gani nan na ganka la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi la ga Ibrahim da ina zaka je la ilaha illallah yanzu da doki la ilaha illallah wallahi ya fada na shi kuma yana kasa fita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na kasa fita to ta yana ka fito ina ta da wasa kake wallahi Ibrahim kan alhaji in ba neman rigima ba ko da Najeriya ake rigima na shiga America fada America kai wannan ai tashin